Assalamu alaikum, sunana Maryam Muhammad. Ni ce wacce ake cece kutan akan ina da aure. Rara ya sani a bidiyon jihata. To ni tabbas na yi aure amma a yanzu ba ni da aure. Shi mijina da ya fito ya ce haka dama yana so na koma gidan shi ne saboda sakin wulakancin da ya min ne. Ba zai iya zuwa gidan mu ya haɗa ido da iyayena bai fuskante su ya ce zai dawo da ni. To shine ya zagayo ta wannan hanyar saboda ya ɓata min suna ya zubar min da mutunci kuma ya zubar wa da Rara mutuncinsa. Ni ba Rara ne ya ɗauke ni a wakar jihata ba, producer ne ya dauke ni, kuma ba shi ma producer ba dauka ta ba, ƙawata ya dauka sai ta dauke ni ta tafi da ni. Kuma da naje sai da na kira mahaifiyata na hada su da su a waya suka yi magana, sannan suka ce daga baya idan aka dawo za a je a tantance. Amma shi ne ya zagayo daga baya yake cewa ina da aure, to ni ba ni da aure. Kuma shi Rara ma bai ma sani ba sai ranar da nazo za a dauki bidiyon ya ce wace ce wacce kace an zo da ita, ya nuna ni aka sani a bidiyon. Amma babu ruwan shi, kawai yayi haka ne saboda ya bata min suna kuma ya